Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda muka muku alƙawari, za mu ringa kawo muku yadda ake yin ko kuma yadda Excel yake, sheet ɗin Excel gaba ɗaya, yadda ake yin aiki da shi da duk wasu sirrika da ke cikinsa. Za mu ringa gabatar muku da su a cikin wannan tasha ta Fatubi. So yau abin da muke so mu yi magana a kai shine yadda ake yin lissafi na tarawa ko kuma sau ko kuma ɗebewa ta yin amfani da Excel. Nan gaba za mu kawo muku sirrika kamar yadda ake haɗa duplicate, yadda ake cire duplicate, yadda ake identifying ɗin duplicate, yadda ake yin sauran lissafe-lissafe masu tsauri waɗanda kuma za su saving ma time. Akwai aikin da za ka yi shi ba mamaki wajen awa 2, amma in ka san yadda za ka yi shi, za ka iya yin shi cikin ƙasa da minti 30. So Excel kenan. Yau abin da muke son mu tattauna a kai shine muna son mu ga yadda za a yi lissafi, yadda za a tara, yadda za a ɗebe, yadda za a yi sau ta yin amfani da wannan manhaja ta Excel. A cikin wannan bidiyo za ku ga yadda za mu kawo muku yadda wani store mai suna Fatubi store yana da akwai household items a ciki. Items ɗin ga items ga kuma number of items in a store of items da shi kananan baki, adadin kai haƙuri, number of items in a store in a store, sannan sai column na price. Akwai, idan muna son mu samu naira sign, za mu iya sa capital N in bracket, sai mu rufe bracket. Idan muna son mu yi alamar signing din, za mu iya zuwa mu yi control D ko kuma mu shiga format sai mu sa strike through. Amma yanzu ba shi muke son mu yi ba, za mu iya barin shi a haka. Sai cost, wanda a nan ne za mu haɗa kuɗin kowane abu. To yanzu misali mun lura akwai column 1, 2, 3, 4. Sannan wannan idan muna son mu dawo da shi tsakiyar waɗannan, za mu iya zuwa na mu ce merge cells. Kaga mun riga mun haɗe shi kenan. Sannan shi ma wannan household, tun da heading ne shi ma mai zaman kanshi, za mu iya haɗewa. So wannan yanzu da muka haɗe sunan, mun so muna son mu bawa abin shape ɗin da ya kamata, za mu iya zuwa mu sa mai border. Wannan za mu iya zuwa shi ma mu sa mai border. Sannan waɗannan su kuma depending da yawan su, sai mu zo mu sa musu abin nan. Yanzu kan misali cikin household items, misali a ce a cikin wannan store din akwai air conditioners a ciki, ACs kenan, da suke saiwa misali. Sannan kuma akwai baby wears ko kuma baby shoes, takalman baby. Sannan ba mamaki a ce akwai books ko exercise books dai, any type of books. Sannan sai misali a ce akwai me za mu ce kaman wardrobe, idan suna da shi. Wardrobe ramus kaman baking dish, and person baking dish, dishes. So kaman misali nan number of item da muke da shi, let's assume cewar akwai guda 10 a nan. Nan kuma akwai 15, nan akwai 20, nan akwai 25.
bara mu kara kamar akwai cabinet nan, cabinet shi ma household ne, ce kamar misali akwai guda 30. Prices ba maki wannan a ce 500 naira, wannan 400 naira, wannan books 300 naira misali, sai wannan misali a ce 200 naira, wannan a bar shi kamar 1000 naira misali ne. To idan ga number of items, wato air conditioner akwai guda 10 a cikin store, sannan kuma kudin kowanne daga ciki, price per items, nan bara mu sa per item, price in naira per item, wato kowanne ɗaya daga ciki kenan. Wannan column din na ƙarshe idan muna son mu samu lissafin cikin sauƙi, mun sani a lissafi kawai abinda za ka yi, za ka yi 10 so 500 zai ba mu 5000. So amma maimakon ka tsaya kana yin amfani da kanka gudun ka samu mistake, wannan sai ka sa mai equal signs, sai ka dawo kan wannan abin nan din, wannan column din, misali sai ka sa by this one, B4 by C4, wato wannan column din ga B ga 4, C ga 4, sai ka danna enter key, zai baka 5000. So dama abin da ake nema kenan. To maimakon a ce kowanne column sai ka bi ka sa equal signs, za ka iya yin haka, za ka iya yin dragging kai tsaye ya baka amsa ta bai daya, sannan kuma za ka iya yin individually daya bayan daya. So yanzu nan idan muna son mu yi lissafin adadin abin da yake cikin nan gaba daya, adadin lissafin da muke da shi anan, za mu iya zuwa mu auto sum ya bamu 52,000 shine total kudin kaya. Nan gurin total number of items in a store, yawan adadin kayan da ke store din, muna da adadin kaya guda 100 a cikin store din. Nan mun so za mu iya zuwa mu sa total, za mu iya sa total a nan. Sannan kuma idan muna son table din ya fita yadda ya kamata, za mu iya yin mai border, sai mu je ga wuri nan mu selecting wannan. So kun ga yanzu at least ya fito yayi kyau, kuma in ka so za ka iya ƙara 'yan kaloli, ba mamaki ka je ka samu wata kala wacce kake ganin ta dace da aikin da kake yi ka sa. Za mu iya sa wannan kala din misali. So nan gurin kuma za mu iya zuwa mu bolding din shi, zama headings ne mai zaman kansa. Idan ina son na yi so wannan kenan, wannan total nan ma za mu iya zuwa mu sa mai abin nan din shi. So wannan kenan a wannan bidiyon. Sai bidiyo na gaba insha Allah za mu nuna muku yadda ake cire duplicate, yadda ake yin sauran lissafe-lissafe masu nauyi a wannan saha. Idan ka amfana da bidiyon, ka yi subscribing din wannan channel din, sannan kuma ka danna liking, ka danna kararrawa domin a sanar da kai duk sa'ilin da muka ɗora sabon bidiyo. Mun gode.